So what? Kina kallo mutum da ruwa a jikinsa amma Allah nake fita. Ina da gaya miki in fa ne kyau da yawa fa aka fita aka samu matsala fa Tom. Wai din saboda kai wata ta ganka shine zai hana gyara mijina? To ko ta ganka kullelinta. Matsalar ne ma kawai da aka tashi gidan sai aka min gidan mace ɗaya tallintal ba dan haka ba ai. Magana nufin ka gaji da ni kenan? Baiwar Allah daga wasa kuma sai a yadda jaka. Kaga, mu je na raka ka karka makara. Matsala daya. Kar mu fita ki ganta kuma ranki sake ɓaci. Wace ce? Ina nufin mota ta wai. Eh? Ya aikin su ne? Ina jin ta ne. Ko? Ina koro da sosai. Wani na sawa abinci to. Kai, ina da rai. Wai a ofis ba a bar mutum ya huta ba. Ka dawo gida ma kuma a ci gaba da daman ka. Ai su yi dama kamata kana shigowa cikin gidan nan ka kashe wayarka. Idan suka je ta kashe sa saurara. Sorry, ina ji Garba ne. Assalamu alaikum Garba. Ina jin ka. Eh? Eh? Lafiya Suru? Shikenan. Me ke faruwa? Shikenan Samira. Sun saboda ni. Sun kwace kayana tas gaba da. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan kamas. Ba mu sa. Ko ya gari. Samira, ko da na duba agogo, ko ƙarfe nawa a yanzu, in dai magana ce ake ta bacci, to ina kwanta ba na jin baccin za su zo idanuwana. Saboda ina cikin damuwa matsananciya. Kina sanar da cewa duk abin da na mallaka a duniya na tattara. Na saka shi a wannan oda da muka yi ta wannan kaya. Kuma an samu matsala gagaruma. Custom sun kama kayan nan.
gabaki ɗaya. Babban abin takaici, abin da ya fi damuna yanzu ba ma iya maganar kuɗi na ce take ɗaga min hankali ba, bashin mutane wanda da shi aka harhaɗa aka yi odar waɗannan kaya. Har kullum abin da yake damuna da mutane ba sa kiyayewa, duba da yanayin da ƙasarmu take ciki da irin halayen da aka samu kai. Na yi iya ƙoƙari na ga cewar kayan nan an biyo da su ta hanyar da ya dace. Komai na yi, na ba da dukkanin kuɗaɗen da ya kamata na bayar don a samu a shigo da kayan nan ta halattacciyar hanya ba ta haramtacciyar hanya ba. Kuma aka tabbatar min da cewa ta hakan za a yi. A ƙarshe aka zo aka biyo da kayan nan ta ɓarauniyar hanya. Yanzu ga shi ƙarshe an zo an kama kayan kuma ba mu da wata hanya, ba ni da tunanin akwai wani abu da za a iya yi a samu kayan nan. Hasali ma dai yanzu dole za a fara tuhumar mu ne a matsayin waɗanda suka aikata ba daidai ba, wanda abin ma ya zama guda biyu kenan. Kin ga kuwa gaskiya akwai matsala. Allah shi kyauta. In ka gama ni ina ciki, ka same ni a ciki.